kika bari ni kin sariya kuma ya ga ba zan iya ba. Shi lamari na duniya Fatima komai a hankali yake bi, har na yi kuskure ya ke ce ke nuna inda zan bi. Kar da ki dau zugar mutane, tsayar da hankali ki dubi. Kin san da ni da ke masoya ne, waɗansu na kira amine. Faɗa da ni da ke fayawa ne, masu son su ga kazance ne. Waɗansu na farin cikin rayuwa, ko kuma na baƙin ciki. Abinda na yi ya ɓata ranki, ki gaya mini zan biya miki. Idan da wacce rai yake so, wallahi a zuciya ke ce na yi duba. Idan da wacce zuciya ke marai, ke ce na zaɓi mai kyan haiwa. Idan da wacce so yake mini kawa, ki zama tubalin duwa. Abinda zuciyar kike burin ta yi to gaskiya fa shirme ne. Sai ki tuna da ni da ke duk jama'a sun san fa'ai masoya ne. Batu na rabuwa tsakaninmu da ke kin san hakan fa ne. Ni ban zo da yaudara ba, ban yi kama da masu yi ba. Akan ki ba batu na zamba, tukuicin so na baki garba. Duka abin da zan yi na yi alkawari ke zaki zama abin kallona. Idan da kin aike fina, ƙaryar wata ya ta samu kwanana. Abin da zan fara shi ne, buri na zuciyata ne. Kakin san abin da na yi alkawari, junan mu ba rabewa. Kuma ke ma kikan faɗi alkawarin da na yo zaki cikawa. Sai gashi yanzu an ziga kiya, kar da ki dau zigar kawaye. Idan kin dau zigar kawaye, hakan zai sakan hawaye. Ki duba Allah ki tausaya, ni da ke mu zamo mazan jiya. Tunani kawai nake kansa na zauna tun daren jiya. Sai mu zaman na tsintsiya, kada a gan mu man rabewa. Komai da ke nake ginawa, kin zama majingina abin kallona. In ba bike a rayuwata, bakin ciki zai zamo abin dubana. Yarda da ni Fatima kan san kikin ga zautuwa nake. Karbi fure na so a gurbin zuciyar ki ni zan fake. Fatima daure ki bani dama, daure ki bani dama, bani dama. Midgate Mix.